Assalamu alaikum daga Hausa 24 ta kawo muku wannan littafi mai suna Babban Gida wanda Nazifa Sabana ce ta wallafa. In masu sauraro ba su manta mun kwana ne a nan ba su yi ƙasa a gwiwa ba wajen zama da fuskantar Muhammad da yake ƙoƙarin yin bayani ɗaukacin wajen babu wanda bai tuna abubuwan da suka faru ba. To masu sauraro a nan za mu ci gaba. Me ke faruwa? A lokacin baya wani zamanin da ya shuɗe da can tun bayan ana inji Malam Bahaushe tuna baya al'ada ce inji Malam Bahaushe. Al'adarsa a rayuwarsa ta ta'allaka ne wajen son wasan motsa jiki tun bayan dawowarsa daga ƙasar Ingila. Haka yana nufin bayan ya gama haɗo mastarsa da digiri ɗinsa a lokacin zai zama gida ya aure shi musamman da safe duk dai yana kan ziyartar kamfanonin mahaifinsa da suke a gida wajen Najeriya. A cewarsa ya fi son ya dogara da kansa ba da arzikin mahaifinsa ba. Dr. Muhammad Kabir kenan. A koyaushe ka son ganin shi matuƙar da sanyin safiya ne ka same shi a filin wurin da ya sa aka ƙawata shi da abubuwan wasanni na motsa jiki iri-iri. Yaron Zayyad ɗan wasa ne da ya shaƙu da shi musamman kasancewar yaro ne shi ma mai son wasannin halin su ɗaya shi ya sa a koyaushe yana tare da shi daidai barci yana tare da shi manne a jikinsa. Ba su yi ƙwaramniya samsam idan ka ɗauki yin abubuwa na masu muhimmanci da suke gabansu sai ko karance-karancen da wasanni. Shi ya sa a koyaushe a babban gida sukan kiran Zayyad da ɗan gidan Uncle a taɓa shi kaɗan ya ce Uncle sai Uncle ya zaburo sanda. Ɗaukacin mutanen kirarin da suke yi wa Zayyad kenan. Duk da Zayyad bai shekara 8 ba ya kan zauna su yi hira da Uncle ɗinsa kasancewar yaro ne mai ƙwaƙwalwar manya. Ya fi son abbansa Uncle Muhammad fiye da kowa a rayuwarsa, kamar su ɗaya tamkar ma shi ne ya haife shi. Bikin abokinsa ne ya taso gadan-gadan wanda za a gudanar a garin Bauchi. A koyaushe za ka same suna gudanar da shirye-shiryen biki kasancewar babban aminin ango 'yar Bauchi ce amaryar, don haka zaman tilas su je Bauchi. A cikin ɗakinsa ya gama shiri tsaf yayin da yake sakar kayansa cikin akwatinsa ya fito da kayan harabar gidan a tsaye gaban haɗaɗɗiyar motar tasa. Zayyad hawaye ya wanke masa fuska male-male, fuskar ya haɗe rai sosai. Tabbas ransa ya ɓaci, abin da kowa yake faɗa kenan domin an san shi ɗan jarumi ne, da wuya ka ga hawaye a fuskarsa. Dr. Muhammad ya yi murmushi ya matso ya dafa kafaɗarsa ya bi momin mahaifiyar Zayyad da kallo. Ba zan iya tafiya na bar shi cikin wannan yanayi ba, ina kayansa in tafi da shi. Ta yi dariya. Abban Zayyad kenan. Ya za a yi ka tafi biki da yaro? Ba shawara na nema ba momin yara, amma haɗo mana kayansa kawai ki bani kayansa. Kaya kam zan baka amma zan ga yadda za a yi Zayyad ya barka ka sake. Ai kuwa sai ki yi. Zayyad shiga mota ka ji ma siyo kaya a can. Gaba ɗaya mutanen da suke wajen suka sa musu dariya. Kafin su isa Bauchi ya sha tsiya gurin abokan shi da ya yi burus da su isa da suke wuya aka fara shirye-shiryen tafiya gurin fati. Ya shirya Zayyad tsaf cikin wasu haɗaɗɗen Ingilishi ba ƙaramin kyau uban da suka yi ba, dole ne su burge masu kallon su. Ko da suka isa gidansu amarya da ɗaukacin amarya da ƙawayenta zuwa gurin fati kai aka ce motar Muhammad nan za a ɗau amarya kasancewar ta fi kowanne kyau. Ango ya kalle shi ya yi tsaki ya ce to sarki mai ɗa, to yanzu ina za ka sa amaryar ta ƙawarta? Muhammad ya ce dole sai dai ƙawarta za ta tafi wata motar ta hau, amma Zayyad na nan. Dole tunda kowa ya san haka ake, sai dai idan za ka ce mu fita mu bar maka motar sai mu fita. Muhammad ya yi tsaki wai me ke ga Zayyad nan ya zauna a tsakiyar ku, ita ƙawarta ta shiga gaban mu tafi. Ina ƙasa abin da ba zai yiwu ba kenan. Faɗa ka bari sai an zo naka bikin sai ka aikata haka, in banda iya yi kana namiji ka taho da yaro. Kafin ya ƙarasa aka ƙwanƙwasa ƙofar mota. Ango ne ya yi saurin buɗewa ganin amaryarsa da ƙawarta diyar sarkin Bauchi Maimuna da aka fi kiranta da Nana. Muhammad na ɗaura ido a kanta tuni ya shiga sinkin ya rasa sauran kataɓo da ƙyar ta ƙago murmushin dole ya sakar musu. Barkanku da fitowa gimbiyoyi. Amarya Amina ta saki dariya ta ce ita dai ce gimbiya diyar sarki ba ni ba. Rufe min asiri, ta faɗa tana shiga mota. Bowa ango ya ce malam ka bi Zayyad wata motar a sa su mai taho da shi gimbiyar Nana takura. Nana murmushi ta ce
man bash kenan, mutum da ɗansa ka ce sai ya fita da shi a mota, ta faɗa fuska ɗauke da tsananin jin kunyan Muhammad. Tuni ganin shi na farko gabanta yake faɗuwa, wai shin me Muhammad haka take wajensa, to meye kenan? Babban amsar ita ce so ne. Ta kalli ta ce, kai ni na za ka matsa min mu zauna tare da Zayyad? Sauri ya matsa Muhammad da sauri ya ce, daɗi ko? Tai dariya ko? Tai dariya gaba ɗaya kowa dariya yake, ita kam Nana Muhammad ya yi mata ina ma to abinda Nana take ayyanawa shine ma ya ce yana son ta, ita kam da ta more. To shi ma dai MK haka take a wajensa, tuni Nana ta mamaye zuciyarsa. Ba da tsammaninsa ba kuma zancen fara soyayya a wannan lokaci. Shi a son ransa sai yayansa Jafar ya aure, amma irin soyayyar ta zo masa a ba zata, don bai bar Bauchi ba sai da ya dasa soyayyarsa a zuciyar Nana har ta fita da ransa, ta kuma yi yaye suka shaƙu sosai. Nana ta gabatar da shi gun mahaifinta Mai Martaba Sarkin Bauchi, wata sabuwa, in ji ɗan Daudu. Wai ke a kullum don ubanki tun Muhammad ya dawo ƙasar nan baki da aikin yi sai zama a ɗaki ki sa hotonsa a gaba kina tunanin kai ma son masa wani ƙoshin wahala, in ji Hausawa. Zama maman Zayyad ce a bakin ƙofa take yi wa tilon ƙanwarta ta tal a duniya da suka uwa ɗaya uba ɗaya faɗa. Nafisa ƙanwa ce da ta mace akan son Muhammad, a yayar tata ta ɗauki maganar wasa, amma ta ga maganar tana neman ta zama babba. Ta shakamta da hoton Muhammad ɗin tana kuka, tana kuma sanar da Muhammad ɗin ne gudun zubar da mutuncin ƙanwarta. Tana ji da ƙanwarta sosai don iyayensu suka mutu suka bari tun Nafisa na firamare 3, sun taso ƙarƙashin kulawar ƙanin ubansu. Bayan an yi mata aure ne ta roƙe shi ya bar mata Nafisa, don haka tana ji ta Nafisa sosai a rayuwarta, ta tsani ta ganta cikin damuwa. Ita kam tana son Nafisa, tana auren Muhammad ɗin domin ko ba komai za ta huta kuma za su taso ƙarƙashin inuwa ɗaya. Nafisa ta yi ajiyar zuciya bayan ta kalli yayarta ta ce, yaya Hajara ba ki san irin son da nake masa ba ne, a rayuwata ni kaɗai na san raɗaɗin da azabar da nake ji. Ina ganin rashin aurena da shi wani babban giɓi ne a rayuwata, don zan iya rasa raina gaba ɗaya a kanki. Ke dakata, ba na son shashancin banza. Akan Muhammad ɗin kike iƙirarin kashe kanki, to shi sha kuruminki, in dai ina raye aure kamar an yi an gama. Zan same shi in gaya masa, idan ya yarda to, idan kuma bai yarda ba sai mu bi duk ta ƙarƙashin ƙasa. Share hawayenki, ba na son in ga ƙara ganin hawaye a fuskarki. Aure ke da Muhammad an gama, ba fashi. Nafisa saki dariya don ta san kaɗan daga aikin yarinta ta komai ta sa a gaba sai ta cimma burinta. Shi yasa ko a family ɗin Zoe tauraron take haskawa duk da rashin mutuncin da take yi wa dangin mijin nata. A saman rat can yake kwance, daga shi sai botnicin hira yake yi masoyarsa Nana cikin nishaɗi tun zamansa a mobile call sai wani ɗan wancan ke rikita. Zayyad ya faɗa falon, hannunsa riƙe da sandar ƙaramin small ta yara. Hannun Muhammad ya buɗe masa, alama ce ta isa gare shi. Da gudu Zayyad ya faɗa. Nana ga ɗanki ku gaisa, ya faɗa yana ƙara masa wayar a kunne. Suka shiga da wannan fuskar tasa a ɗan haɗe irin ta maza da ake wa laƙabi da 'yan gaske. Ya shafa kumatun shi bayan ya kashe wayar, a hankali ya furta, ya aka ne my son? Shiru ya yi da alamar yana son ya tuna aikin da aka yi masa, sai can ya ɗan yi murmushi ya ce, ok, mami ce ta ce ka zo, tana son ganin ka. Ta mantawa kai da ya ɗaga kai yana dariya, yadda ya ɗaga giro dole ya baka sha'awa, abinka da mai cikakken gir. Haka ya burge Muhammad don ya shafi girarsa ya ce, oh my son, kafin na kowa shi yasa aka ce maka miskili. Muhammad ya ziyara jallabiya ya ce, mu je kiran momin ɗin. Sun shiga babban falon nata suka yi tarar da ita kishingiɗa ana shan AC. Gefenta kuwa Nafisa ce ta matse cikin haɗaɗɗen Ingilishi, gashinta ya sha gyara sosai, tana ta cingan a bakinta. Da sauri ta miƙe ganin MP ta shiga kararaya ta yi, ya Muhammad sannu da shigowa. Ya kalli ta tare da tunanin komai bai ce, yauwa Nafisa. To kicin ta je ta kawo masa drinking sannan ta shiga sashinta na yara.
Rayyan na jikin Muhammad ta ɗaka masa harara, sauka masu son jiki kuma ka tafi waje. Fuskarsa a haɗe ya sauke ya kuma shiga sitirum ɗin ɗakin da yake karatu ta miƙe haɗe da murmushi. Na koran makaɗa ko idan ba haka na yi ba za ka bari ka saurari abin da zan faɗa maka ba duk da dai muhimmancinsa. Murmushi kawai ya ce, ina jin ki momin yara. Ok, daman ba wani abu ne yasa na ce ka zo ba illa a yau ina son in damƙa maka wata haɗaɗɗiyar ajiya. Na san za ka yi matuƙar farin ciki idan ka ji ko wace ce ajiya. Muhammad Yusuf ta shiga tunanin shin wata ajiya na bata, menene wannan abun da yake da matuƙar muhimmanci a wajena ni kuma na manta da shi. Ba ka san ajiya ba kar ma ka yi ƙoƙarin ɓata lokaci wajen tuna ajiyar. Ba komai bane illa a yau ina yi maka albishir da cewa na baka Nafisa. A hanzarce ya ɗaga kai mata wani irin duka na shi kaɗai ya san me yake nufi. Gabansa ya sa ta ƙosawar gaza masa duk wani shirinsa ya girgiza kai. Murmushin ta saka haɗe da faɗin, ya naga ka yi shiru ko ba ka yi na'am ba ne. Ya share gumin da yake tsutsuko masa da sanyin AC ɗin da yake shigan mutum a falon. Sam ba haka ba ne yaya Hajara, a ce dai da dai lokacin da na dawo kika yi min wannan muhimmiyar kyauta. Tabbas da na kowa farin ciki domin Nafisa yarinya ce da namiji ba zai ƙi ta ba, amma yanzu gaskiya a jiki da na je gurin Bauchi tuni na yi sallama soyayya ta ga 'yar sarkin garin. Ya isa sarkin tsari ka ce kawai ka son ta shine magana, kuma zan gaya maka ni Hajara in dai ina raye aurenka da Nafisa babu fashi sai dai idan an kai ta ka tsire ta. Daga haka ta miƙe ta shiga kicin. Gida ji kake yi garam ta rufe ƙofa ta bar MK domin a baki a buɗe yana mata wani irin duba. Murmushi yayi ya watsar da hannaye ya taɓa baki, alama ce ta matsalar rikici. Kuma bai dame ni ba, a fili ya furta, ba min dole. Nafisa da take bakin ƙofa sulalewa ƙasa tayi ta zauna zaman dirshan ta shiga kuka. Nan Hajara ta rarrashe ta kuma rantse mata cewa aurenta tamkar an yi shi kuma sai ya so ta ko da bin malaman. Al'adarsu duk ƙarshen wata ana yin mes ɗin sadar da zumunci da tsakaninsu. Mai wata buƙata kuma ko shawara ya bayar. Yau ma hakan ce ta kasance. Muhammad ne ƙarshen shigowa har rasuwar da gudanar da irin wannan taron. Hannunsa riƙe da zayyar sun yi ankon shadda sintilelen lemon green mai sheƙin kyau, hatta da hularsu iri ɗaya ce. Yanayinsu na haɗarar iri ɗaya, gaba ɗaya aka saka musu dariya wanda hakan ne ya sa Muhammad da yaro Zayyad ɗin murmusawa. Bayan an gama mitin Hajara tana da magana, kowa ya mayar da hankalinsa gare ta na cewa ita ce mace mai faɗa abu masu ƙarfi yadda take yaudarar su da kyawawan halayenta. Abin nan da Hausawa ke kira Allah a fili Fir'auna a zuci, haka take. Ta sunkuyar da kanta ƙasa sannan ta shiga kwararo bayani. Kamar yadda kuka sani Alhaji, ina son a yi duba ga abin da zan faɗa. Kun san haka Nafisa tamkar ɗiya take a wurin ku, kuma ta taso ne ƙarƙashin kulawa da tarbiyyar ka. Babu abin da a ciki ina tsoron na kai ta inda ba san daraja da ƙimar ɗan adam ba tamkar nan zuriya. Don haka na yi shawarar miƙa lamarin aurenta gare ka domin ta isa aure. Ina son ka ba da ita ga Muhammad. Ba wanda bai ji daɗin wannan shawara ba idan ka ɗauki Muhammad. Ya yi furi da fuska sannan sa'annan ya dube ta ya ɓaci rai. A wannan lokaci Alhaji ne ya gyara murya tare da faɗin, kuna ta murna ba tare da sanin cewa su waɗanda suke magana a kan suna amince ko ba su amince ba. Muhammad, kai ne namiji, shin me kake gani, ka amince da auren Nafisa ko kana da wacce za ka aura? Ƙara haɗa rai MK sannan ya fara magana cikin nutsuwa, kamala da kuma ladabi. Na gode wa Allah da ya bani mahaifi masu adalci waɗanda ba sa zalunci a cikin rayuwar 'ya'yansu. Zan iya cewa da an tuna lokacin baya akan yi haɗin zaman na fi kowa farin ciki, don ko ba komai Nafisa tamkar 'yar gidan nan take. In dai aka sa ran al'adata da ɗabi'unta za su zama tamkar masu magana ɗaya ce, kuma ita ce gaskiyar zuciya. Ina da wacce nake so a yanzu kuma tuni na yi alƙawarin aurenta. Kowa kuma ya sani cikin
alƙawari a gurin kowane musulmi tilas ne. Idan an ce daga cikin mazan da za su iya adalci tsakanin mata biyu, tabbas da na haɗa su duka na aura. To amma bana jin zan iya adalci tsakanin Nana da duk wata macen da zan aura. Ko kanku kun sani mutumin da ya haɗa mata biyu to adalci tsakanin tilas ne. Idan kuwa ya gaza haka zai tashi ne da shanyayyen farin ciki ranar alƙiyama. Allah ka tsare mu. Allah Haji ka ji uzurina, kuma ina neman afuwarku da duk wani ɗan uwan ban ji daɗin wannan uzurin nawa ba. Kun san dai aure nufin Allah ne. Daga haka ya ja mahaifinsa ya tsoke. Mahaifinsa ya duba ga fuskokin kowa, lura da dama wasu ba su ji daɗin abin da ɗan uwansu ya yi ba. Murmushi ya ce, ka yi tunani Muhammadu, kuma wannan bayanin ya isa ya gamsar da kowa. Dama a rayuwata ban taɓa yi wa kowa auren haɗi ba. Kowa zaɓinsa ya kawo, don ni zan zauna da abarsa ba Kabiru ba. Tunda dai zaɓinka shi kenan. Ita ma Nabila ta fito da nata zaɓin, mu sha biki. 'Yar Bauchi ce ka ce ko? Muhammad ya ɗaga kai. 'Yar sarkin Bauchi ce. Aha, kenan ka ce gimbiya za ka kawo mana. Kowa ya ta shiru, kowa ya tashi murna. Haka taro ya watse, zuciya kowa da nasa tunani. Bayan sati biyu aka tura dukiyar aure garin Bauchi, aka kuma bashi Nana sauran taron biki na al'ada. Abinka da biki irin na Bauchi. To masu sauraro, a nan za mu tsaya, sai a dakace mu a shiri na gaba.